Jama'a barkanmu da yau, suna namu ne Labaran. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura a cikin littafin da muke karantowa wato zaɓin Allah. A karatun mutuwa, a daidai nan ne Gwaggo ta shigo ta yi alwala ta ce, me kuma ya samu da haka ta zuba tagumi? Na ce wai zancen karatuna ne ke damunta. Gwaggo ta ce tsohon zance, don Allah ki saki ranki dada. Allah ya ba mu ɗiya mai tsananin sa'a a duniya. Ki bar ta kawai al'umma su mori baiwar da Allah ya yi mata. A kullum ana mana nasiha akan mu ceto ɗiyanmu mata daga jahilci da rushewar rayuwa, amma dada sai ke rinka kunnen uwar shegu. Ki yi haƙuri dada, aure kam za a yi ne. Dada ta maraice murya ta ce to yaushe wannan makaranta da ake daɗewa har yara za su zama manyan mata. To har dai na shirya masa abinci suna ci, amma da dana nacin maganar karatu da aure ne. Injiniya ya dawo aiki ya yi tarako shi ɗakin mu ya tsugunna ya gaida su dada, a nan suka rika shi masa albarka da godiya. Sai ya yi ta ce injiniya da dafa cikin fushi take game da karatun maman Salim. Ya yi ɗan murmushi ya ce haba dada, ce nake kin amince da mu shi yasa har kike shi mana albarka. Ina ganin ai ba cin amana a tsakaninmu. Wallahi mun ɗauki alkawarin yi ma maman Salim abin da za mu yi ma Habiba ɗiyar cikinmu. Tabbas aure ya fi komai, amma a yanda rayuwa ke canzawa kowane ɓangare ilimin ɗiya tana da amfani fiye da ɗa namiji. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ni zan kawo miki mijin Hausa har gida, sannan na roƙi arziki a bani damar ɗaura mata aure. Haba nan da nan dada da Gwaggo suka wangale baki. Tabbas ni na san dada ta amince da duk kalma ɗaya da injiniya ya faɗa. Ban taɓa samun nutsuwar raina ba a bisa al'amarin karatu na irin na wannan rana. Ina tsammanin har gaba da sakandare zan iya zuwa indan har su injiniya sun so, domin na san dada kaifi ɗaya ce. Idan ta ce to har abada ba za ta canja alƙawarin ta amince da su yaya 100%. Ta san ba za su cuce ni ba. Komai suka sani ta san mai amfani ne a gare ni. Akalla sai da dada ta sami kimanin sati 3 a tare da mu, sannan Gwaggo ta raka ta gida. Bayan ta gaji ramin da injiniya ya sai ma dada, daga can ya sai mahaifiyar injiniya ta aiko ma da dada sako. A can ma Gwammaja an haɗa wa dada 19 ta arziki. Bani da isasshen lokaci tun da na soma sakandare. Da safe sai na gyara ɗakin yaya, na shirya ma yaya da injiniya tebur, sannan na gyara ɗakin injiniya da kewayensa. Sannan shekarar yaya za ta gama jami'a yayin da ni kuma ina aji 3. Injiniya ya yi ma yaya alkawarin za su England hutu, sannan su dire a Saudiya don gabatar da umara. Yaya ta ce amma da yara za mu fa injiniya? Ya ce daman su ne a gaba. To ba tare da sun yanke shawara ba, yaya ta yi ma antifati, ita ce yan rakiya wadda za ta kula da yara a can. Ita yaya ta shirya hakan ne saboda murnar antifati ta fidda miji, ana shirye-shiryen aurenta, don haka za su yi amfani da wannan damar a yi mata sayan aure a can. Mai zai faru injiniya? Ya ce sam bai mai adalci ba. Ga wanda ke wahala da yara, ita ce kuma yaran suka fi sakewa da ita. Ba zai yiwu ba, dole da maman Salim za'a. Ni na san ba wai yaya ba ta son zuwa da ni bane, a'a saboda auren antifati ne take son aje da ita. Sannan antifati ta daɗe tana mata magiyar cewa da ita za a, saboda antifati yar son iyayi ce. Wai Allah, lokacin da bizar mu ta fito yara ina aljanna su saka ni, yayin da antifati ina wuka ta yanke mana kai. Tun tana mana habaici har ta kai tsaye take zurfafa ta da zagi. Takan ce mani shegiya, an zuwa an asirce mana yaya da surkullen ƙauye. Wai ke ce a London, insha Allah ba dai zaki auri miji kamar nawa ba. Nan da wata 3 zan fita da mijina, a sai shi ma ku zo ki kutu ki bi mu. Banza kawai. Abin ikon Allah ko a jikina, balle na nuna bacin rai. Ni dai na san na yi gaba, babu yanda Fati za ta yi da ni. A London kwanan mu 4, ɗakin yayi ita da injiniya daban, sai ɗakin mu ni da yara. Haka muke kashe yinin rana yawo da daddare kuma mu kwana kallo. Don haka nakan sha wuya wajen tayar da yara mai sallah. A yau me zai faru? Na miƙe na shiga kewaye don na yi alwala, sai na sami kaina fata-fata cikin jini.
na gama iya bincike na, lalle ba yankewa ne ba. Na dai gano ta inda jinin ke fita. Na yi alwala na fito na zauna gefen gado na rinka zarazgar kuka, wanda duk ya tayar da yara. Shi ma Salim ya soma kukan. Wannan ya jawo hankalin yayi ta shigo ɗakin mu. Kai ba ka sanin masoyi na hakika sai in kana cikin halin damuwa. To nan da nan yayi Zuwaira ta rikice, ita ma idanta suka kawo kwalla. Wai menene maman Salim? Ki tuna tun da kika zo hannunmu baki taba zubda hawaye ba. Bayan na san a cikin yan uwana akwai mai bata miki, amma kina jurewa ki bar su da halinsu. To sai a nan baki da wanda ya fi ni a yanzu, don haka dole na san matsalar ki. To jama'a, a nan za mu dasa aya a yau. Ku biyo mu a next post domin jin ci gaban littafin. Na gode.